Na rasa yadda zan yi bullo miki da wannan maganar, amma gaba ɗaya zuciyata ba ta amince da wannan ƙazantar da muke aikata ba. Gaba ɗaya hankalina ba a kwance yake ba. Wai me yake damun kamata kamar me tukunna? Ka kwantar da hankalinka, ba wanda zai san halin da muke ciki. Kuma ma idan ma ya sani sai me? Wai a bakin titi suka same ta tana tafiya sai tangadi take yi. To na ba za ka ci. Abin da ya kamata yanzu anan kai, in Allah ka mai da hankali a gaba da aikinka. Ka daina raba hankalinka tunda ita ta kai ga yin haka. To ba dan an riko ta an kawo ta wurinka. Kai ka jawo min ita ka kawo ta ba. Ai kaga da an yi bana ba a san inda za ta nufa ba. Inda rai da akwai rabo. Kai wannan ba gidan ya mu. Wait now. I said come to see us. Ai addare ba da hankali mutane mu nan haka mutane mu nan haka ba tsara. Alhaji ko to see you ne. Fita gogo. Duk wata hanya da nake tunanin za ta bulle a toshe take. Wannan hanyar ita kadai nake tunanin a buɗe take, shi yasa na zaɓi da in bi wannan hanyar. Inda rai da akwai rabo.